maza babban mata sai su koyi da su dan Allah ba dan komai ba indai ga zahiri mai rai ba zai bi mafarki ba amfanin hankali ai lura ban fadi komai ba ci ko ilimi ana yi dan aiki ban kariya ba mata yan gaske ba za su yi wasi da mafara ba. Masu kallon mu da saurare, barkanmu da ƙara sake saduwa a wannan shiri namu na zababbun mata. A tare da ni akwai Habiba Yahaya Alfadarai da ni Amina Abdullahi Na'ibi, wanda za mu ci gaba da kawo muku tarihin Sayyidatuna Maryam alaiha salatu wassalam. Wato doktora, idan ban manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne akan inda muke magana akan yanayin juriya da kuma yanayin tarbiyya da mahaifiyarta ta dora Sayyidatuna Maryam akai. Ina ga yau za mu ci gaba ne akan yanayin da yanda Sayyidatuna Maryam ta samu kanta lokacin da Allah ya bata cikin Annabi Isa, wanda tarihi ya tabbatar da cewa da haihuwar da cikin bai fi yan awanni ba. Bayan ta zo, mala'ika Jibril ya zo ya busa a jikin wannan ɗinta, a jikin hijabinta ko a ƙasan hijabinta, dan da nan ta ganta da ciki, zuwa ɗan wani lokaci kawai ta ji cewa ciwon naƙuda ya kama ta. Tana jin wannan ciwon naƙudan ya kama ta, me ta ce? Ta ce, ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Saboda tana ganin takaici, ya za a ce ba ta da miji ta haihu, ina ma da a ce ta mutu da ta kasance a cikin wannan yanayi. Amma mai Allah maɗaukakin sarki ya ce mata, sai ce, wakhuzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutban janiya. Ki girgiza wannan danyen dabino din ki samu kici. To anan za mu ga cewa shin me yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce mata ta ci wannan danyen dabino bayan tana cikin mahad? Doktora, me za ki ce wa akan wannan magana? Wata hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, tunda cewan wato cin abu game ciki shi danyen dabino mun san cewa magani ne a jikin ɗan adam. To amma babban maganin shi ne a jikin mace, matar da ke da ciki, yana taimakawa kurin sauƙin naƙuda, wanda hatta likitocin zamani sun tabbatar da cewa cin danyen dabino lokacin da mutum ta samu juna biyu yana gyara shi kansa ɗan tayin da ke cikin cikinta, da kuma taimaka mata gurin ƙarfin lafiyar jikinta. To musamman kuma in ta ci shi lokacin da za ta haihu, to yana taimakawa gurin saurin fito da yaro a cikin mahaifiyar ita wannan mai jego. Ma'ana dabino dai yana da nashi gudunmawar da yake bayarwa ga mace mai ciki. Sa'annan Allah subhanahu wa ta'ala cikin tausayawa ga ta, irin yanda yake nuna yanda halin tausayi ga mai ciki, wa ma'ana na farko tasmiya gare ta, na kila mun saba cewa idan mace bata da lafiya danginta ne za su zo, su ne suke bata baki, su ne suke lallabata, su ne suke faɗa mata a ayi kaza. Allah subhanahu wata'ala shi a cikin hikimarsa a nan shi ne yake ma Sayyidatuna Maryama alaiha salam irin wannan abun, wanda mutane ne suke ma sauran mutane wanda suke adiyin. To Allah subhanahu wata'ala kuma a nan kuma sai ya zabi bishiya ta dabino ya mata umarni ta ci, kenan cewan bayan amfanin shi medically shi dabino, sa'annan kuma akwai amfani na cewan kulawa ga mai ciki na ta ci wani abu. Kuma idan muka duba muka yi dan baya kaɗan, za mu iya gane cewan wato abinda mace za ta ci a yayin da take da ciki ko saboda yana da matukan alaƙa da ginuwan abin da za ta haifa, in halal ne ko haram. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mu bayinsa domin mu kare dokokinsa, mu kula da inda ya aje mu, hudud inda ya aje mu, kuma ya mana umarni da cin halal. To wannan abin ya kan fi zama
abin dabbakawa kwarai ga ita mai ciki koko ita mace saboda nash'a na abin da za ta haifa da girmanta. Akwai wata kissa da take na taba karanta ta duk da da cewa za ta zo kila a nan gurin gurgurdan abu ne na targibi ko tarhib ban san ba sanya ainihin ingancin ta take ba amma mafi abin da lura a ciki abinda kissan take koyarwa aka ce wata rana a majalisin manzo sallallahu alaihi wasallam suna zaune haka da sahaba Allah subhanahu wataala ya kara yarda a gare su sai yara irin suna yanayin wasa mai kama da kwallo ko jefe-jefe wannan yaro ya jefa wannan yaro ya jefa ana haka abin wasan nasu sai ya fada cikin wannan majalisi na manzo sallallahu alaihi wasallam yara kowa sai ya tsorata wannan yayi nan haka kowa yana abu sai wani yaro guda daya a cikin su sai taso sai ya kama wannan sai ya dafa wancan ya tsallaka har sai da yaje ainihin gurin da abin su yake a tsakiyar su ya dauko abin su tsamtsam ya tafi ya jefa musu su ci gaba da wasan su a nan gurin aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam yayi tambayi wannan yaron duk yanda aka yi akwai wani abu sashi na wanda ba halal ba a jikin sa saboda kwata-kwata kin ga dai akwai ɗebewar kunya da tsoro irin na yara ko fargaba ko wani abu mai kama da wannan a ci ba shi tare da shi yayin da yara duka za su ga girman manya ko su ji tsoron abin da suka yi shi bai ji komai ba sai ya tsallaka aka ce mahaifin wannan yaro yana zaune a nan gurin saboda haka hankalinsa ya tashi kwaran gaske ya koma gida ya sami mahaifiyarsa nan ya tsare ta dole sai ta fada mishi meye shi dai ya san iya kokarin shi yana ba su halal to anan ne take ba da labarin cewa akwai lokacin da wasu a wani gona ta dibi abu kaza da kaza ta ce haka dai to kin ga cewa wannan yana da alaka kenan har kullun abinda uwa za ta ci a halin ciki ne koko a halin shayarwa yana da alaka da tarbiyyar danta dan so da yawa zaka ga iya kokari ita uwa tana kokarin ta mahaifi na kokarin su kuma mujtama din da suke rayuwa sak ne ba wani matsala amma sai kaga yaro ya fito a kangare sai a rasa dalili so wa'innan kananan abubuwan da muke renawa so suna da matukan muhimmanci a cikin tarbiyyar yara kwarai abin kulawa ne duk da cewa kila so da yawa zaka ga iyaye suna ta tashin hankali a yaran su bai kaza a bai kaza ba a abin alhalin kuma yaro gaba daya a cikin in aka kasa yanayin rayuwar shi suluki na rayuwar shi goma guda daya ne yake hannun shi yanayin ko ka same shi mai wasa ko mai kaza kaza amma duka sauran yana da alaka da iyayensa ne shin kwakwalwan sa ne shin karfin zakiran sa ne shin yanayin dabi'un sa ne shin kaza saboda yawanci yanzu kila a yaro idan aka haife shi duk wannan muna analysis ne da yanda Allah subhanahu wataala ya iya tsago wannan annabi ta hanyar waɗannan mata guda biyu kenan kuma in muka duba cewa abin kaman sarka ne ya samo tun daga mahaifiyarta ne mahaifiyar ita nana Maryam na'am to saboda ingancin iyaye direct yana taba yaya ne so idan muka lura a cikin yanayin in na koma maganan da nake yi na cewa abin da kila yanayin wasa ne kawai ko yanayin tunashi kadai yake da alaka da yaro amma yanayin addinin sa yanayin san Allah sa yanayin tunanin sa yanayin kulan sa yanayin tsarin sa gaba daya yana da alaka ne da iyayensa mun san cewa malamai na tarbiyya suna nuna mana cewa misali a yanayin halitta na dan adam yaro yana gadan rabin yanayin sa gaba daya daga iyayensa ne jil din iyayensa na farko uwa da uba
rabin su ne shi kawai sannan ɗaya bisa takwas kakannin da suke bi haka za a koma gurgurdo tunda ya gaji rabi ɗaya bisa hudu mahaifan iyayensa kenan ɗaya bisa takwas mahaifan iyayen haka zai ta koma saboda haka wannan tsatsin yana da alaka manzo sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya a sashin hali dabi'u mara kyau da yake ce mana al'irqu da sasu da yake cewa wato jini ko ko tsatso guba ne in abu mai kyau ne haka zakai saboda wata dabi'an ba zaka san san da ya koyo ta ba da can to wannan dabi'a ji yanda annabi Isa alaihi salam ya rayu zahidi a cikin shi yanayin kallansa a cikin annabawa shi mai gudun duniya ne kwarai mai zuhudi ne mai abin nan to tuna ya mahaifiyarsa take ya kakarsa take ya yanayin saboda haka direct dabi'a ana samu shi ne da tsatso saboda haka yana da kyau iyaye su kula da wannan to doctora bayan ta haife shi da ta zo ta dauko yar da shigo da shi cikin mutananta ya suka ce mata yake maryam ina kika samu wannan yaro har suka tambaye ta suka ce ma kana abokin ra'asauin wa ma kana ummuki baghiya mahaifinki bai zama mutumin banza ba sannan mahaifiyarki bata zama baghiya bi ma'ana ba karuwa bace ba mutuniyar banza bace ita ma to ina kika samu dan shege sai ta ce fa asharat ilai sai ta nuna musu wannan annabi Isa da yake cikin dan mahaifi ku fil mahdasabiyya sai ce kai ba nu kallim man kana fil mahdasabiyya ya za a yi muku sani kun yi magana da wanda yake cikin zanin goyo al mahd bi ma'ana zanin goyo ya za a yi mu magana da shi a lokacin annabi Isa sai ya fara magana yace qala inni abdullah ni bawan Allah ne Allah ya bani littafi sannan kuma ya sanya daga cikin manzanni sannan yayi min umarni da in bi mahaifiyata sannan kuma in tsaye da sallah so bayan nan da tazo ta ga mutane gaba ɗaya sun raja akan shi ya ta yi a matsayin ta na mahaifiya wanda take kokarta ka ta kare danta ya ta yi da shi sai ta dauke shi ta gudu da shi Masar bayan ta gudu da shi Masar anan aka ce taje tana zama tana yin saka sakar riga ko kitan kamar abinda kamar shafi haka na kaya da ake yi wasu kuma suka ce a tana zuwa ta tsinci zangarniya kama a ce roro bayan an gama girbi za ta yi wannan roro-roron abin ko alkama ko dai wani abu tana sayarwa tana kula da danta sannan bayan nan bayan ta siya samu dan watanni ko dan shekaru ta ga cewa to ya za a yi da shi duk da haka da ita a tunaninta ta boye shi kar mutane su san bai wanda Allah ya masa balantana su nemi sai ko za su kawo mishi ko farmaki ko dai su halaka shi ya ya kamata neman aure ya zamo a addini da kyawawan al'adu ya ake yin bikin aure a mahangan dacewa da kamata ya ya kamata angwanci da amarci su kasance a kwanakin farko ya ake yin tsafta da ado da kwalliya ga jiki da kuma muhalli na labarin renan ciki jego da kuma shayarwa ya ake gudanar da su ya ya kamata mace ta kyautata alakarta da miji bayan ta haihu waɗannan amsoshin duka suna cikin shirin a gidajenmu dan talabijin ɗinku Al-Minhaj kasance da mu a kowane sati don samun warwarar matsalolin gidajen tare da ƙwararru kuma gogaggu manazarta harkokin rayuwa kuɗi sukan sai gini ne amma ba gida ba shekaru sukan nuna mutum ba mutuntaka ba aure yakan nuna ƴaƴa ba iyali ba yadda duk kuka tsara gidanku haka zai zama mace ta gari ita ce tushen kwanciyar hankali haka miji na kwarai shine ginshikin kyakkyawar rayuwa ku biyo mu a gidajenmu Al-Minhaj sunana Khadija Ibrahim Ahmad ku rinka kallon tashar Al-Minhaj dan mu ma yara ba ta bar ma ba yara Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad. Ranka kallon tashar Mutal Minhaj, tashar da aka yi ta don tsarkake zuciya. Al-Minhaj TV. Al-Minhaj. Al-Minhaj. Al-Minhaj.
Al-Minhaj TV. Nagartattun mata ke tuna zababbun mata sai su koyi da su dan Allah ba dan komai ba. Wanda in ba mahaifiya ba wa zai wannan? A matsayin ta na mahaifiya tana ganin cewa halin da yake ciki bai kasance a cikin aminci ba, so bar ta gudu da shi wani gurin. Ta gudu da shi bayan daga nan masa ta ga duk inda ta je dai wannan ni'imar ta shigo da baiwar da Allah ya masa, Allah yana ƙara bayyanawa. Sai ta sake guduwa da shi wani arshalin. Aka ce a nan ta zauna har sai bayan da ta shekara kusan 12 ne tare da shi, nan ma dai tana kula da shi ɗin. Ta kai shi gurin masu inda zai karanta koyi karatu da rubutu. So a matsayin amma tana so duk da ta san cewa wataƙila Allah zai masa wani abu nan gaba, amma dai ba ta kyale shi haka ba. Me ta yi sai ta kai shi gurin masu karatu da rubutu saboda ya zama mai ilimi ba ya zama jahili ba. So bayan nan daga nan kuma sai ta sake mai da shi ina. Ta sake tafiya da shi bayan ya yi shekara 25 ne zuwa 30 aka ce, sai gaba ɗaya abubuwan annabta suka fara fito masa. Sai ya zo ya samu mahaifiyarsa ce, to ya mahaifiyata, ni fa yanzu na kai wani manzali kamar Allah zai min annabta, kuma aikina anan zan bar ki. So daga nan sai ta ce masa me? Ta ce ai dama ta sani, nubbi'tu bidhalik, ai Allah ya riga ya san da ni tun kana cikin ciki na san cewa wannan lokaci zai zo. To anan me za mu iya fahimta anan? Wato mahaifiya tana iya gane abin da ɗanta zai zama tun yana ciki, ko a'a bayan ya zo ya ainihin ta haife shi tana renansa, za ta iya gane waɗansu alamomi ko hasashe a tattare da shi. So idan uwa ta zama munabbiha, sai ta kiyaye ɗanta, ta kare shi har ya cimma wannan burin nasa. Ma'ana ta rika renon wannan mauhibar tasa, tana karewa tana kulawa. Tun lokacin da kika yi maganan nukdaki ta farko da kike maganan lokacin da ta zo ma mutananta, ta zo musu da wannan sabon abu da suke cewa ya ukta Haruna ma kana abukin ra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. To ashe tun lokacin kila wannan magana idan muka dan farata da wancan maganganun nawa da nake cewa salahin ƴaƴa yana da alaƙa da na iyaye, kin ga abinda suka fara kawowa blame din ba a kanta ya fara ba, abinda suka fara tuna mata shine mahaifiyarki ba haka take ba. Mahaifiyarki ba ta kasance ta zo da irin wannan abu ba, saboda abinda suka zo shi su a zahirinsu sai wanda sai ba yawa sai ma'ana mata ne wanda suke bin mazaje wanda yake ba na aure ba za su iya kawowa. Suka faɗa ta cewa abin nan, sannan mahaifinki ma shi ma bai kasance mutumin banza ba, iyayenki ba 'yan tasha ba ne, me yasa kika kawo irin wannan? A lokacin ko bakinta ba shi da abin da zai faɗa, dole sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni. Sai ɗan ne shi ne ya kawo sheda, shi ne zai iya fitar da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ta iya faɗau wannan abu. Kenan idan muka duba za mu ga cewan har wa yau dai iyaye ɗin nan dai su ne ‘ya’ya. Ana cewa alwaladu sirru abihi, ko ɗa shi sirrin iyayensa ne, ita sirrin iyayenta ne, shi ma haka sirrin na mahaifiyarsa ne. To kuma Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da wannan a hakika. To kuma tunda wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ya daura mata, haka ta rika ci gaba tana renon wannan mauhibar nasa, tana ci gaba da tabbatar ma da Allah subhanahu wata'ala abin da ya kaddara akan wannan ɗan nata, ta ɗauke shi ta kai shi nan, ta je ta aje shi a nan, haka nan har ta bar garin da shi, ta tafi da shi Misra inda ta zauna da shi tsawon lokaci, tana nemo abin da za su ci da aikin hannunta, tana ƙoƙari ya za ta yi. Kenan wannan ya saba ma tunanin mutanenmu da kila in mutum ya rayu a hannun mace za a ce ɗan mace ne. To gashi Annabi Isa ya rayu a hannun mahaifiyarsa har ta ɗauke shi gaba ɗaya, ta bar garin da shi ma ta tafi da shi. Kuma gashi ɗan mace ya zama namiji bai yi irin shi ba, ba ma namijin. Kuma daktora abin da zai baki sha'awa, bayan ta tafi masa da shi ɗin ya ta yi, ba je ta ce ku bani ba. Ba nema take da kanta. Don aka ce
za ta saka shi a gefen ɗayan hannunta, nan kuma gefen ɗayan hannunta tana sabuye ta ku kwandanta, tana abin da ko alkama ko wani abu tana yi. Ita mace duk inda take karki zuwa kace ai saboda ai na haihu ko ƴaƴana suna gaba na, saboda haka na zama liability, na zama matsala a family ko kuma na zama matsala a mujtama. A'a, ki tashi ki nema ko wanke wanke zaki ko saka zaki ko wani abu, amma yanzu al'umma sun saba da wannan. A'a, sun saba wai sai kaga wai mace ita zata tura ƴaƴanta su je su nemo, ita ta tana gida ai ta aje su tafi ta nemo a halin ba mahaifin nasu, shine magana su je ta nemo su. Ki ga dai hikimar yana gefen ta nan kuma tana neman masa abin da zai ci, wannan babban hikima ce. Kuma ta rike hannun miji, yanzu kila za ta ce ai in mace ta rike, in mace ta rike dan, ta rike namiji yazo ya zama namiji, gashi dai mata sun rike maza kuma duk sun gagari kundila ko inji Hausawa sun rike mata, amma in ta rike shi in yayi daidai za a ce to dan mace ne, ai wannan bai yi ba kaza, in ko yayi daidai dan namiji ne, ya gaji mahaifin shi, ya gaji mahaifin sa, dan mace ne, kuma irin mace ce. To kin ga yanzu macen yanzu in ta rike da za a ce kila ko zai zama dan daba ko zai zama wani abu, to ga dai irin tarbiyyar mace, ga irin intaji da mata suka kawo ma duniyar musulunci gaba daya, ga irin hikiman Allah da ya tattaro ya nuna mana mu mata akan matan cewa ba wai komawa zamu yi mu kwanta ba, da Allah subhanahu wataala ya ce mana walaysa zakaru kal unsa, dinnan ba hakan ne abin nan ba, amma abin da yake nufi kuma ta wata sigan anan, wato Allah subhanahu wataala ya nufin cewa ya nuna mana cewa ita ma fa mace idan ta bi Allah to ba zai naqasta ladanta ba. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum sublana wa inna allaha lama'al muhsinin, wanda di yabi hanyar Allah, Allah subhanahu wataala zai isar da shi. Kuma da tura ba ki ganin idan muka koma ma shi kansa ummar ma me take nufi, in aka ce abin da ke shamil, kin ga duk annabawan nan da muke tarihi a kansu wanda suke fitattun mataye waɗanda suke tarbiyyantar da annabawa, iyayen annabawa sun reni annabawan, amma su kadai sun zama shamil, sun zama uwa, sun zama uba. Su haka zalika ban san akwai annabin da shi kuma gaba daya kada kuma inje inda ba haddi na ba, zan iya tuna annabawa su kuma waɗanda suke da irin wannan abun haka, ma'ana annabawa wanda mazaje su ne kuma su kuma zalla suka fito akan wannan din su. Wataƙila sai dai ko tarihi, amma ni ma dai ban taɓa karantawa. To ilimi yana da yawa, yana da faɗi. To Allah subhanahu wataala hikimar sa yake so ya nuna mana anan dan ya ganar da mu cewa mata mu ma fa ba a yi mu kawai dan mu kwanta ni ta kasala ba, sai mu ce ai tarbiyya in ba namiji ba zai yi ba, sai ki sake ƴaƴan naki, sai dai kawai sana'a zaki rika yi da su, ko ko in halin duniya da ci gaba da jin dadi ne yazo, ko irin shargalle shi sunanaye, to shine kike da hannu 100%. To mata gaba daya mu farka mu kalla ga inda mata suke aiki, ga kuma abin da ake nufi da mata a duniya. Ki duba shekarun da ka kai shi gurin masu karatu dan yi 12, shekara 12. Bayan nan a ƙuruciyarsa ta yi renin shi, ta nemi abincin da zai ci, amma tana ganin ya kai wannan doktora aya ba kalubale ne namu, ya kai wannan nan shekara 12, lalle uwa ta san me danta zai zama a wannan lokacin shekarun, ya kamata a ce ina malaman tarbiyya, ya kamata a ce ki san idan yarki mace ce me kike so ta zama, in danki namiji ne me kike so ya zama, sai ki dora shi akan wannan turbar, ko kuma ki kula daga inda yafi, dan a lokacin mahaifarsa za ta fito, ashe yanzu so in ta fito sai ki taimaka masa, ki dora shi akan wannan, maybe wata ila in sciences zai tafi, maybe wata ila a in gurin sana'a zai tafi, za ta tafi ita. Amma dai ita ƴa mace ya kamata sai mu fujansa a jiki, mu nuna masa abubuwan da ya kamata na rayuwa na gida, kin ga ita ai bata zauna haka ba. Kenan ashe mace muna da hurumi kenan mu iyaye mata, tun yanzu tun na haihu ko ban haihu ba in dictating in ƴaƴana goma ne in ce kawai kowa ga abin da nake so yayi, kuma in yi kokari in seta shi sai yayi, tun kafin na ake yi, a'a idan aka ai tsammanin Allah ne in kai fitra
akwai fitara da take iko kuma a wannan gurin take yawo. Zaki ga ka tashi kana so kila ne bi danka ya zama doctor. Shi ko ba abin da yake so ya zama bane. So abin da ya kamata iyaye su duro a wannan lokaci shine shin me ina ne mailin dan su yake? Ina ya fi karkata? Inda yaro ya fi karkata to nan sai kai ta masa addu'a kuma ka dora shi akai da fatan Allah Ubangiji ya sa masa albarka. Amma in ka ce ka daje yaro sai ga inda zai ko ga abin da kake so yi, watakila yana iya samun fashal a ƙarshen wannan ɗan. To akwai wani abu da nake ta kallo akan mahaifiyar Sayyidatu na Maryama da ita kanta Sayyidatu mai na Maryama yanda suka yi da ɗayayen nan nasu guda biyu. Ita nana mahaifiyarta sanda ta haife ta tana nufin ta kai ta gurin wannan ba daga haihuwanta ba ta mika musu ta kai reno ta ajiye ba kamar yanda kila matan zamanin mu muke yi yanzu. Daga haihuwan shekara 1 2 kin jingina ma wata, bayan shekara 3 2 ko 3 an kai shi nursery ba abu, a'a sai da suka dauki wasu shekaru akalla ba su gaza 10 ba, wanda 100% suna tare da su sai suke tarbiyyarsu a wannan abu 100%. Wannan kuma marhala ce hassasa jiddan, yana da kyau iyaye su kula da ita a haihuwa na farko. Yawa takwinin yaro da farko a shekarun farko daya kila zuwa 7 ko kasa da haka ya kasance uwa take da dauri gaba daya anan. Ba daga nan bane kinga, in ba da dan haka ba da nanan Maryam aka haife ta kafin ta kai wasu shekaru 10-12 nan, da sai ta je ta sallama ma masu kula da ma'abat din a lokacin ba ta kai ba. Mahaifiyar Annabi Isa yana namiji haka ta dinga yawo da shi, tana tafiya duk inda za ta shi, shi ma ba ta sallama shi gurin kutab ba, shi ma sai bayan shekaru 10. So yana da kyau kwarai, in ma almajircin zaka kai danka kakka kai shi bayan shekara 2 ko 3 ko 4 ballantan, kuma sannan idan ka kai din ma zaka rika bibiya kuma ka tabbatar wa ka kai ma. Ba ana nufin ka in aka ce ka kai danka wajen da za a kula da shi a addinance ko ayi tarbiyyar zuciyarsa ko ku a koya masa, ba ana nufin wato nauyinka bane kawai zaka je ka dauka ka aje ma wani, a'a shin almajirin rancin ne in a modern way yanzu da ake kaiwa boarding school ko ku a irin wanda za a kai wa malaman ne? Idan ka kai dai har anan dai ya kasance 100% kai kake da saitsara, kai kake da wuka da nama akan kulawa da shi, abinda zai ci, kuma da kana monitoring yanda zai yi ya wannan. To ga har yanzu dai lokaci ya sake ana kwararowa, amma dai ina ga a wannan karan dole tarihin Sayyidatu na Maryama ko yaya muka so da ci gaba da shi, dole dai mu sami shi linzami a daidai irin wannan lokacin. Gashi abu ne kaman kar a daina, saboda ainihin darussa gwalagwalan darussan da suke ciki. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana muwafaka da masala irinsa. Allah ya ba mu mataye masu koyi da su a wannan. Ya ya kamata neman aure ya zamo a addini da kyawawan al'adu? Ya ake yin bikin aure a mahangan dacewa da kamata? Ya ya kamata angwanci da amarci su kasance a kwanakin farko? Ya ake yin tsafta da ado da kwalliya ga jiki da kuma muhalli? Na labarin renon ciki, jego da kuma shayarwa, ya ake gudanar da su? Ya ya kamata mace ta kyautata alaƙarta da miji bayan ta haihu? Waɗannan amsoshin duka suna cikin shirin a gidajenmu. Dan talabijin ɗinku Alminhaj. Kasance da mu a kowane sati don samun warwarar matsalolin gidajenku tare da ƙwararru kuma gogaggu manazarta harkokin rayuwa. Kuɗi sukan sai gini ne, amma ba gida ba. Shekaru sukan nuna mutum ba mutuntaka ba. Aure yakan nuna ‘ya’ya ba iyali ba. Yadda duk kuka tsara gidanku haka zai zama. Mace ta gari ita ce tushen kwanciyar hankali, haka miji na ƙwarai shine ginshiƙin kyakkyawar rayuwa. Ku biyo mu
a gidajenmu. Sunana Khadija Ibrahim Ahmad. Ku rinka kallon tashar Al-Minhaj don mu ma yara ba ta bar mu a baya ba. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad. Ku rinka kallon tashar mu ta Al-Minhaj, tashar da aka yi ta don tsarkake zuciya. Al-Minhaj TV Nagartattun mata ke tuna zababban mata sai su koyi da su dan Allah ba dan komai ba indai ga zahiri mai rai ba zai bi mafarki ba amfanin hankali ai lura ban fadi komai ba ci ko ilimi ana yi dan aiki ban kariya ba mata 'yan gaske ba za su yi wasi da mu fara ba.